بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو مهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون السلام على الحسين السلام على علي بن الحسين السلام على أولاد الحسين السلام على أصحاب الحسين السلام على الأرواح التي هلت بفنائه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن شاء الله kamar yadda muka yi bayani tun farkon wannan jalasat cewa bana wannan shekara ta 1442 za mu kuba da ƙarfi ne akan dalilan da suka sa Imam Hussein ya fita ita waƙiya da ta faru mun riga mun dan bibita lokaci daban-daban amma me yasa abin da ya faru shi ne wannan galibi ya kamata mu lakanta ko kuma mu fahimta ta yadda yake idan mun ga abin da ya faru ko muka ji to za mu dauko abu da mata shi dan uwansa ana za mu ga cewa to eh mun san dalilin da yasa abin da ya faru muka ce mene dalaci ko menene ya baci wanda har shi Imam Hussein alaihi salam ya sadauka da rayuwarsa da iyalansa ya fita menene ya baci ya fita neman gyara tunda ya ce ya fita ne don ya dan neman gyara a cikin al'ummar kakansa don ya umarni da kyakkyawa ya hana mummuna to me ya baci kuma ya bata shi to shine in ba kuma ta ba kaman kwamuka kaman biyar ko shida da suka gabata karatunmu ya kai har lokacin wulayan Uthman bin Affan da ma wafatinsa da abin da ya faru har ya kai da wafatinsa da wato ainihin al'ummar musulmi suka wato ainihin kyare shi suka kuma wato ainihin kosa da shi suka gaji da abin da ke faruwa zamaninsa saboda ya fifita yan kabilarsu ta Banu Umayya ya fifita kabilar su ta Banu Umayya sannan kuma akwai abin da ake ce competition wato kofin nan tanafus tsakanin manyan kabilun Quraysh wanda yake Banu Taym wanda shi khalifa na farko ya fito a cikinta da kuma su Banu Umayya sai kuma Banu Adi wanda shi khalifa na biyu ya fito a cikin wannan wato ainihin kabila sai kuma Banu Hashim wanda ita ta karfi ita ce kabila da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya fito daga cikinta kuma sai ta zama ita ce ke a gaba akan komai to wannan ya sa tanafus din gogoriyo ko gogormaya ta cewa wane ne zai jagoranci larabawa kowa bai faɗa a ji kusa suka kawo wannan abu a cikin addini din a cikin addinin ma sai zama haka abin haka yake to wannan jagoranci da na larabawa shine tasiri cikin addini sai zama ma da ƙarshe ya koma gwamnati ta neman jagoranci da shugabanci sai aka manta da irshadi da manzon Allah ya zo yayi sallallahu alaihi wa alihi da amr bil ma'ruf da nahyi anil munkari aka manta sai aka koma mulki magana ta mulki cewa ne wani da zai jagoranci mutane ko ba komai lokacin da sakon musulunci nan ya zo kowa na da tasiri a cikin wayannan kabilu Banu Makhzum suna da wakilcin Abu Jahl Banu Umayya suna da wakilcin Utba Banu Adi da sauran kabilu kowanne akwai wakilcin su inda suka haɗu suka yi abin da ake ce madarun nadawa
gidan shawara kamar kace kamar majalisan tafiye da al'amura kuma larabawa suna saurara musu saboda su ne gaba akan kowa saboda su ne jikokin Annabi Ibrahim alayhi salam kuma su ne suke wakiltan ko suke gadi ko suke kula da dakin Allah madaukakin sarki kuma su ne suke saukar da baki su ne suke gudanar da ayyukan ibada nan kwakwashin abin da ya saurara na aikin hajji Annabi Ibrahim alayhi salam su ne suke gudanarwa sai kuma da gida ɗaya yayi rinjaye shine gidan Banu Hashim yanzu har da akwai manzo a gidan akwai annabi wanda Allah ta'ala ke magana da shi wannan abun shine fasata sauran sai kuma yayi zama abun gogoyo saboda kan sai zama na hatta addini din sai zama ya kafa canza wannan yana da muhimmanci mu fahimci wannan da kyau da kyau so da yawa su malam sun yi mana jawabi a wurin mu'tamarori yakan ce to kuma muna son mu ga gyara ya kamata ya zama ƴan uwa sun bambanta da Najeriyawa idan kuma muna ganin Najeriyanci cikin ayyukan ƴan uwa to fa ko an samu sauyi Najeriyancin za a yi to shi ne abin da ya faru da wayana ƙwarishanci aka yi kawai da addini a matsayi kuma ƙwarishanci kuma sai kuma ƙwarishanci ake yi kowa yana fafutukar gidansu da garinsu da danginsa to yana da muhimmanci mu fahimci wannan ya kamata in kai musulmi ne kai musulmi ne da kake zaune a Najeriya amma kai ba ɗan Najeriya ba ne da ma'anar Najeriya akwai zaman Najeriya da ma'anar Najeriya ko? Yawwa akwai zaman Najeriya da ma'anar Najeriya wannan wato abin nan kamar cikin fassarar constitution na wani abu na wai Najeriya na wannan tsarin mulkin da muka ba kanmu ba Allah ya ba mu muka ba kanmu wannan tsarin mulkin da muka ba kanmu mu Najeriyawa duk kuma aka hada duk bayanan da jar sai a ce Najeriya na shikenan wai Najeriya kuma to ka gani to kada ya zama na tunanin mu ya takaitu ga dan garanci mun ga jin cewa ai dan gari kaza ne ko ni dan jiha kaza ne ko ni dan arewa ne ko ni dan kudu ne ko ni dan yamma ne ko ni dan kabilan Fulani ne ko ni dan kabilan Hausa ne ko ni dan kabilan Bare-bari ne ko ni dan kabilan kaza ne wannan an koma baki da yayi wannan a ni musulmi ne ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ما وندي تكي كاور ما كان إلى من دري إيماني دعا الله يأيتي ميكو سنأتي من مسلمين سنأتي من لك أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين وانا الدين كاكمكم أن النبي إبراهيم شيني يأم بجيكم مسلمين سوانا سوني يوراتك مسلمين يدكيبون على نيجيريا ni musulmi ne da ke zaune a kasar ko? Musulmi ne da ke zaune a Kano ko ba Kano misali ko ba Katsina ko ba Sokoto ko ba Dauri ko nan da ta madaka amma ba na jin ni ba Katsina ne saboda haka duk abin da Katsinawa suke nema ina yi ko duk abin da Katsinawa suka rinjaye nema nan na rinjaya to in ba daidai ba ne ba wannan abin Katsinacin ba daidai ba ne ko ba yawo to kai matsala kenan matsala kenan to idan abinda Najeriya yake ya saba ba da littafin Allah ya saba ma sunnar manzon Allah duk haddin da aka kai ta Najeriya ne yawa duk musulmi ne dake zaune a wata kafa da ake ce ma Najeriya shikenan magana ta gani an lura ai to aka karmu bari duk abin da ya faru da Quraishawa kenan abin da ya faru da Quraishawa kenan abin da ya faru da manyan sahabban manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi za mu gani abin da ya faru da manyan sahabban manzon Allah kenan sai wannan najin cewa ni wuri kaza na fito wannan jiya kaza na fito wannan kaza na kowa na gogoriyan kabilar su da mutanen su sai wannan abu ya tasiri wa addinin sai ma yi rinjaye irin jaye addini din sai aka koma ana rigingimin kabila da gida da Abu Jahal yana cewa ya za a yi a ce mu kabilan mu ta zama mahazu mun ciyar su Banu Hashim sun ciyar mun shayar sun shayar mun yi hidima sun yi hidima sannan yanzu a ce su suna da annabi cikin su mun ba mu da shi ba zai taɓa yiwuwa ba ka ga maganar sako ba maganar kallon sako ba ne ko ita kuma ummul mu'minina bayan an yi ma Imam Ali mubaya alayhi salam da aka ba ta labari me take cewa
da shi kenan yanzu wannan abu ya ya tafi daga gidan bauta mu kenan ana bada kage ita yanzu mata annabi take ba a gidan manzon Allah take da ummul mu'minin ne ce amma yanzu ba maganan an ba musulmin da ya cancanta bane a an fara abin daga banu tsaye da kabilar gidansu dan ne aka fidda kage wato sai kabilanci da yan gidanci da yan garanci ya tasiri sai aka samu matsala saka mu cire kabilanci na'am ba shi kace kai dan gari kaza ne ko kuma kana kishin garin ku wannan sunna ce ba ma sunna bane wajibi ne amma ba da ma'anan irin wannan na kabilanci ko jin cewa sai dai a mutu akan kabila ko gida ko wannan mai kama da haka ba ko ba lura ba zamu gani cewa abin nan annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam cikin addu'o'insa yana magana akan makka ko yana magana akan makka so da yawan gaske kuma Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin abin nan din sa yana cewa da'il quluba takir da lokacin da Allah ya fitar makka ya fitar kogin nan ya fitar da shi kogin gara din nan to da aka zo lokacin hijira sai tsaya bayan gari ya waye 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 kallon maka ya ce ke ce mafi soyuwar ƙasa gare ni na fi son ki da ko ina ba dan da mutanen ki suka fitar da ni ba sai ya juya a kan aka ya tafi kannan yana zaune sai ji Bilal na reda wani baiti na kamar yana reda baiti da sunan maka a ciki sai ya lebo ce ya Bilal da'il quluba takir bari suka ta maka kwanta bari tuna mana mun kana gida ke sa mallaka Allah ce wannan bannan da duka ila ma'at Allah zai yi maka alƙawari zai maida kai daga fito zai maida kai garin ka kace manzo saboda hankalin sai kwata ya samu nutsuwa saboda ka kaji kana da yanci ma'i da garin ku ka da wurin zaman ka da kabila ko nan ba dai bane wannan shi ba dai bane amma da ma'ana ta mahanga ta addini dan kada abin ya zama ta'assubanci ya kai ga zubar da jina ne ya kai ga wato ainihin zalunci da kwaci ya zama ba dan kabila ka bane ko ba dan garin ku bane za ka iya zalunta shi ko kai masa abin da ba daidai ba wannan kuma kaga ya fita daga abin amma da sunan kana danganta kanka a sanka kaman wani wata lafita wani allo na a sace ni ga inda na fito so da yawa an je wurin yaki akan kasa mutane ce duk ko ban ruwa ne ko zaya ko ban ruwa ne ko zaya ko ban ruwa ne ko zaya in aka raunana ku musulunci aka ci karfin musulunci ta bangaren ku to kun ba musulunci duniya saboda ka kowa sai dage yace ai mu ban ruwa ne mu maka tarauni ta ba to da wannan ma'ana din aka musulunci ake ba aiki amma sai ake amfani da kabila don abin nan din to amma shi wannan abin da ke faruwa wanda ya faru din nan wanda ya kawo barnan nan to gaskiyar magana shi kawai an kabilantar da abun ne an garantar da shi an yan gidantar da shi to sai muka ce bayan wafatin shi Uthman bayan an kashe shi an rufe shi a wata makabarta da ake ce mahashi kaukab wanda yahuda suke rufe mutanensu kuma wata waya ma aka yi ya kwana aka yi karnu a sun cinye masa kafa guda bayan ji an rufe su ma'aure daga baya sai yankin wata area wajen ya rusa ya haɗe wannan hashe kwakwabin da bakiya makabartan al'ummar musulmi baki daya ya shigo da hashe kwakwabin a ciki wannan kenan to sai mutane suka rasa nayi sai suka zo suka yi ma imamu ali mun tabbatai na cewa ya zama shi ne za su ba jagorancinsu wane ne imamu ali nan shine Ali dan Abi Talib alayhi salam shine kanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine surukin manzon Allah mijin sayyida Fatima sallallahu alaihi shine baban Hassan da Hussein alaihi wasallam shine durgamin ilimin manzon Allah shine khalifan manzon Allah na farko ƴaƴansa kuma guda tara daga Hussein alayhi salam su ne halifofinsa da suke biye masa sannan manzon Allah mai tsada aminci ya ce kuma wanda ke son ilimi ya tuntubi Ali domin duk ilimin yana wajensa kuma haka za mu gani
kamar yadda yake a cikin wannan bayani shi cewa shi duk wani ilimi na al'ummar musulmi a yanzu wannan ilimin al'ummar musulmi na yanzu to daga Imam Ali ya fito to ba wannan ba ma hatta ilimin kimiyya da ilimin science duk daga gidan Imam Ali ne alayhis salam har da yake da 70 da yan kai akwai wani taro da masana science masana ilimin kimiyya suka taro na duniya suka yi a Jamus suka ba Imam Sadiq jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan Imam Ali suka ba shi lambar girmamawa shine abul kimiyya shine baban ilimi shine uban science shine uban science domin a makarantar sa yayi malaman science da malamai daban-daban ulum daban-daban saboda hatta science din nan da digiri Imam Ali ya fito ilimin muka na kimiyya da fasaha Jabir bin Hayyan yana daga cikin kananan almajiran Imam Sadiq alaihi salam yace wallahi Imam ya koya mana wani abu inna hada na jeba kafa za ta dinkice sai aka fahimci kamar bombe ko abin da zai yi har hada ya jeba bombe ta shi ya koya masa ilmul hay'a ilmul riyadiyat ilmul hadasa da sauransu da sauransu ko shi kenan kare cin yana lokaci akwai ilimin da shine babban ilimi duka dukkan ilimi shine babban su shine sanin Allah tauhidi don haka shi ake gina komai in ya rushe idan mutum na ganin Allah a matsayin mutum ko yana saukowa ko yana tafiya ko yana dariya ko yana da takalman zinari to duk abin da yake to kun ga Najeriya da ake magana Najeriya nan kenan ta dauke wutar ta to ka gani shi ilimin tauhidi shine mafi girman ilimi duk abinda aka gina ba bisa tauhidi ba ya wargaje ya wargaje to akwai wani sun da tauhidin sai yanzu Allah wurin sa yana da sura ɗayan ta mutu kuma kan haka suke bauta ma Allah Allah na da sakarmin zinari Allah yana bisa gadon sarautar sa ma naji na gani ma ba naji bane naji na gani inda kada bijin ne yana cewa Allah na zauna akan ar'arshi kuma ya miƙe kawun sa akan kursi yana zaune ne daga kafka kamar wani sarkin gargajiya ko kamar wani sarkin gargajiya to idan aka samu tauhidi ya samu cikas to duk ilimin muka mutum da ibada sa samu cikas an ban ba da labarin wani mutum mai ibada mabucin ibada ba gari ba rana saboda ma ibada bayan gari ke tafiya ita da sai yamma ya dawo a wutar wayan ma can yake zaune yin azumi sallah sai mala'ikan da ke daukan aiki sai ana kai aikin sa can sai shi mala'ikan da ake shigar da littafin rubutun aikin sa suka ce Allah ta'ala mutum wannan ba dare ba rana ba ci ba gani ibada amma kuma ai ladar sa ɗaya kadan sai ce rubuta ladar sa muga ɗaya kadan amma kuma yana kwana sallah yana wuni azu sai aka mai shi izini aka ce ya sauka ya ga abin da yake yi an masa izini sai yake cikin tsoron mutum ya je ya zauna tare da shi subhan Allah yanzu wannan zarafin bauta ma Allah na kana da ku azo to bismillah suna nan suna ta bauta Allah suna ta bauta Allah suna ta bauta Allah dan aka yi ruwa ciyawa ta fito leble suna ta yi sai yace kaga da Allah na da jaki ne ya kamata a kawo shi yake yi shi wannan mala'ika ne ta mamaki ce to dalilin kenan to gashi dai koma aka bace da kaga dalilin da yasa haka ya fanci Allah kuma haka yake bauta mishi saboda haka shi yasa yana tunka ba gari saboda bai san Allah ba ya bauta ba ta san shi ko ba ta ba to kai in tauhidin kai rushi me za ka rushi so za ka mutun zai tunka ba gari aikin to Imam Ali a cikin bayanan sa ya ce awwalu shay'in ma'rifatuhu farkon ilimi shine a wani ilimi ma'rifatu sanin Allah yana cewa gaban nan kamar karana ko kafan nahu wanda ya kwama Allah ya mai da shi guda biyu ko kuma raba wanda zurfan abin nan ne yace kuma wanda yace yana nan ciki to yace nan sama bayana wanda yace yana nan sama yace nan kafa bayana yana ce
ibn abul hadid yazid wannan da da su sun san wani ilimi irin wannan da su aka fara ji bakin su amma ba taba ji irin wannan ba sai bakin sa bakin sa aka fara ji kuma daga nan ne duk makarantun tauhidi suka dauka duk da nan makarantun tauhidi suka dauki ilimin tauhidi nan wurin mu'tazila su aka fara sani mu'tazilawa mu'tazilais suna da hanyar su ta tauhidi su aka fara sani su ne ahli tauhidi wal adali su wa'annan suna cikin manyan almajiran Imam Ali ta hanyar malamin su babban malamin su wanda ya shimfiɗa hanya din kamar a ce mazhaban Malik kaga ya malaka shimfiɗa hanya ko Shafi'i wannan kenan so mutakala wasu gina ba shine wanda ya shimfiɗa hanyar hanyar abin nan mu'tazilanci almajirin Abdullahi dan Muhammadu dan Hanafiya shi kuma Muhammad ibn Hafiya dan Imam Ali ne saboda shi kuma wurin baban sa yaji ya karanta wajen baban sa ya karantar da Wasil ibn Affan ya karantar da mu'tazila daga nan tauhidi ya intishari a mazhaban mu'tazilawa ashariya wanda mutanen mu nan galiban akan shi suke Afirka ta yamma musamman irin su Misra da sauran wasu wurare mafi da su duk ashariya ne wanda su Ali ibn Abi Bashir al-Ash'ari shi kuma almajirin Ali ibn Jubai ne shi kuma Ali ibn Jubai babban malami ne cikin kungiyar mu'tazilawa babban malami ne to shi kuma Ash'ari babban almajirinsa ne saboda ka in ka bi channel din da Ali ibn Jubai sai ka koma cikin mu'tazila sai ka koma wurin Abu Muhammad ibn Anabiya sai ka koma wurin Imam Ali saboda haka mazhaban ash'ariya na tauhidi daga gidan Imam Ali ta fito imamiyya mazhaban shi'a kenan imamiyya isna ash'ariya shi'a isna ash'ariya da zaidiyya su ma wani bangare ne na shi'a wanda suke din zaid ibn ali ibn husayn ibn ali ibn abi talib alayhi salam to su ko wani ba dai an ce ma gashi ba dama shi wannan ilimin ya haife su ilimin fikihu ka shi ma daga wajensa aka samu saboda mene saboda babban almajirin Imam Sadiq da kuma manyan almajiran Imam Sadiq alayhi salam jikan Imam Ali alayhi salam shi Abu Hanifa wanda shi kuma Shafi'i yayi karatu wurin Abu Hanifa Imam Shafi'i yayi karatu wurin Abu Hanifa yana cewa shi Abu Hanifa yayi shekaru wajen Imam Abu Hanifa yana daukar karatu Malik kuma yayi shekaru yana karatu da Abu Hanifa wurin Imam Ja'far Sadiq alayhi salam Ahmad bin Hanbali shi kuma yayi karatu wurin Imam Shafi'i dukkan su da Abu Hanifa yayi karatu wurin Ja'far bin Muhammad Sadiq alayhi salam shi kuma Ja'far alayhi salam yayi karatu wurin baban sa Imam al-Bakir alayhi salam kuma can je wurin Ali bin al-Abidin ka je wurin Imam Husaini sannan ka kuma wurin Imam Ali sannan kuma wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi Malik bin Anas yayi karatu da Ikrimah da Abdullah bin Abbas shi kuma Abdullah bin Abbas shine kaman monitor a makarantar Imam Ali mu wancan magana da Imam Ali ta kace mashi turjuma da Qur'an to wannan kenan to dukkan manyan malaman har cikin malaman sahabbai to duk sun yi karatu da Imam Ali Abdullah bin Abbas Umar bin Khattab da sauran manyan sahabbai amana ta laula Ali lahalaka Umar kamar da Abu Hanifa ya ce laula sanatani ba dai shekaru biyu da ne ina karatu da Imam Sadiq da na halaka shi ma Umar ake kicewa ba dan da Umar yayi shekaru ba dan alina nan ba da Umar ya halaka amma ya ce ya bada doka ya ce kada wanda ya bada fatawa alhali alina nan saboda Ali shine mai bada fatawa a lokacin khalifancin Umar wannan kenan sannan kuma a bangaren alƙalanci
ko a bangaren shi bangaren alƙalanci ko bangaren shari'a to ban kalci ne a gaba a gaban nas shi a gaba ku ma'ali wanda yake ku hukunci ali to wannan kenan saboda addu'a da manzo Allah ya mishi bayan ya aike shi ya mure shi Allahumma hadi qalbahu wa thabbit lisanahu Allah ka shirya zuciyarsa ka tabbata da harshen sa yace daga nan ban taba shakkun yin hukunci tsakanin mutum biyu ba in ka koma ilimin tafsiri Abdullahi bin Abbas wanda shine malamai da yawa suka karbi tafsiri a wajen sa to na kaga almajirin Imam Ali wajen tafsiri wannan kenan sannan idan ka koma bangaren tariqa sufanci sufai to dukkan su sun fike ne zuwa gidan Imam Ali alayhi salam kamar yadda Shubuli da Junaidi da Sariyya Saqafi da Abu Zaid al-Bustani da Mahfuz al-Karqi da Abu Mahfuz dukkan su kai shaida kan haka kuma su ma duk su fa ba ka inkarin wannan ina ban mamaki kaga annan wanda suke dangantaka da sufaye din nan wanda yan darita kaga suna kyaman shi'anci da ban mamaki dan darita ya jahilci shi'a shi ya kamata ya zama shi a Imam Ali don shi a magoya baya kenan to kuma duk abin da suke daga gidan Imam Ali ya fito amma kuma wani ikon Allah siyasa ta juyo da abin ya zama wani abu daban in kai musu magana gidan Imam Ali ma sai ku rigima da ban mamaki suna cin arzikinsa suna kwasa da shi suna cin arzikin Imam Ali suna kwasa da Imam Ali da 'ya'yansa da ban mamaki yake da shi dai yake dai a komai da komai to wannan kenan to su ayyan su faye din duk fatin tsayinsu almajirin Imam Ali yace ma ya ishe ka abun sani sha'a akwai wani abu da galibin ɗan ɗari ga su jira ta yawa ƙalli haka ko tsanuwa ko wani kala za a gari suna rataya shi asalin shi daga Imam Ali ne Imam Ali ke zai ke nuna da sauran an wani Imam Ali yana rataya wannan ƙalli ce sa kaga suna ratayawa ilmu muka larabci da nahau da komai duk daga Imam Ali ne da ya ji abin nan ya kira almajirinsa Abu al-Aswad ad-Du'ali yace masa ta yadda zaka fara ma mutane su rika yin magana da larabci da kyau da kyau yace su bin nan akwai suna akwai fi'ili akwai harfi akwai kuma kalma akwai nakira akwai ma'rifa ya ga mai shi kuma ta fuskacin wasali kuma akwai rafa'a akwai nasaba akwai jarra akwai jazma ibn abdul abid yace wannan mu'jiza ce duk ibn abdul duk wannan tarihin a ce duk da mutum da ya gangaro ko wani asalin sa da mutum da yace wannan mu'jiza ce ya kane ana madinatul ilmi wa aliyun babu a yine jirne ilimi ali ne kofa shiga wannan bayanin da muke na cikin sharh nadil balaga na ibn abdul hadid juri na dai shafin na 17 zuwa na 20 wannan shine ali wannan shine ali dan abi talib alaihi salam wannan kuma kadan kenan daga cikin mibarsa wannan wanda suka san shi nan to shine suka wa haza suka zo suka ce to yanzu tunda Uthman baya nan kai ne halifan musulmi yanzu kai za ka jagoranci al'ummar musulmi dinna cikin lokacin ko wannan sauran lokaci suka ce to kai na kai za mu maka mubaya wa hallu min kulli bai'atin sadiqa tuwaffiquhum duk suka yi bai'an baya cewa yanzu ba su da mubaya da na farko da na biyu da na uku duk ba su da mubaya alim ne kawai sai sahabban manzon Allah suka taso ma gidansa suka ce to kaga wannan mutum an kashe shi kuma yanzu ba mu da jagora sai kai shekara 30 yana saurari wala akadama sadiqatan ba wanda ya riga musulunci kaman ka ba wanda ya fi kusanci da manzon Allah kaman ka sai ce musa ba na yi ku dan ne in taimaka muku ku zo in ba ku shawara dama halifancin manzon Allah da aka faɗa ai halifanci ne mai harshe biyu halifanci na irshadi yawa wanda kuma bai gushe ba yana yi tun bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam haran da aka yi masa wannan mubaya halifanci na irshadi da halifanci na siyasa halifanci na siyasa shine gudanarwa ayi kaza a bar kaza ayi kaza a bar kaza shine halifanci na siyasa to akwai kuma halifanci na irshadi kaza haram ne kaza halal ne kaza wajibi ne kaza makruhi ne kaza mandubi ne kaza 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 da sauransu
wanda shine shine kadanin da yake akai kuma hatta ma abin da shafi siyasa din tare da shi yake yana bada shawara domin suna tambayar shi menene hukuncin ka ba kai ce ba fara ba ga kuma matsala ta faru ya za a wani ci ku yi ka ba to sai da iya ya tsaya saboda yana da wasiya daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa fa in hum wallaka fa walli amrahum wa illa fatarukum li sha'lihim ya ali mutane za su yi maka abin da za su yi maka idan sun zo sun mika maka al'amarin su ka jagorance su ka jagorance su idan ba su baka ba ka zo su ci kanin su kyale su kuma ga kanta kaga shi ba magana ce ta kaga inda magana ce ta mulki da kujerar mulki ai kaga sai dauka ko bai ce ai wannan kujerar manzo Allah ce sai na yaki na gada bi na ko sai wato ita wannan wato ai sai an tashi hallo rai inda kujerar mulki ce da sawa da hanawa sai kuma bai bata ba ya bari har shekara 30 ana abin da aka ga dama to sai ga ya sabu manzon Allah ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma shine hadafi din ba hadafi shine shirye da mutane ba wanda Allah ya sani a matsayin manzon sa sai Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda ya bi shi ya tsira wanda bai bi shi ya kanaka ba wanda Allah ya ba wanda annabi ya sani a matsayin shine khalifan sa illa Ali illa Ali da ayansa wanda ya bi su ya tsira wanda bai bi su ba shi ya sani kuma magana nan kenan ku san ce ba su ku je ku sha'anin ku ni ba gwana ku banne in taimaka muku duk abin da yake ce ku zo ku tambaye ni zan gaya muku sai suka ce a dole shi bai masa wannan jagoranci faqalu la wallahi nahnu ma nahnu bi fa'ili haka ba ita dole sai mu maka baya ala fa fil masjid to kuma sai masallaci in haka ne masallaci ni ba za a yi mana mubaya a sakifa ba dan an yi a gidansa ya zama sakifa saboda ka je masallaci nan ne sansanin kowa da kowa da bako da dan gari duk nan ne sansanin su sai aka gunguma sai masallaci a fil masjid fa inna bai'ati la takuna khafiyya ni ba za a yi mana mubaya koyo ba wala takunu illa an rida almuslimin kuma sai musulmi sun yarda kaga wannan shine zancen manzon Allah in sun yarda sun baka ka karba in ba kai da baki ke mu je kowa a gaishe ya ji ya yarda sai muhajirai da mutanen Madina suka taru a cikin su akwai Talha akwai Zubair suka zo wurin Ali suka ce mashi ya Abul Hasan hannun mu baya aka hawo hannun ka mu kan baya yace la hajata li fi amrikum bana bana da bukatun al'amarin ku je can ku jirgin gidan ku ba wani ni bana su ana ma hakun ba maktabtun ba tsaro yake duk wanda kuka raba na yarda tunda dai shi ya san addinin sa ya san abin da ya kamata ya san haram ya san halal ya san hanyar da za a yi ko a shiga aljanna ku je ku tarihi masa rafa ku dike makaru wallahi sai ku suka zabi suka ce wallahi ma na karo gare ka wallahi in ba kai ba kowa akkada ku ile suka tabar ga garga gidansa bayan an kashe Usman mirahan ba so ɗaya ba so biyu ba na ƙarshe shi ne ya ce masu innahu la yasluhu an-nasu illa bi imra suka ce masu mutane ba za su zauna haka nan kara zube ba ba wanda bai sa su ba wanda bai hana su kuma ga shi abu yayi tsawo yanzu tun da aka kashe Usman ba wanda ba wani wanda ke sa ba wanda ke hana ba sai ce to ai kun ga kun yi sabani kun kai da kawo rina kuma na ga muku zance na don kun karba zan karɓa zan yarda in ba farwa ba shi kenan suka ce mene ne sharadin ka ya ce ma qultu qabilnahu in sha duk abin da ka faɗa mun yarda wannan shine an ga uwar gari kenan sai ya kawo mimbari mutane suka haɗu sai ce to kun sani ni ba na sha'awar wannan al'amarin naku amma kun nace sai na yi ana wa inni laysa li amrun dunakum duk abin da za a kitsa a kulla tare da ku za a yi kowa sai ya sa hannu ba zan yi ne kadai ba yawa kowa zai sa hannunsa duk wani mai fada a ji to zai zama yana da kun yarda suka ce sun yarda wa inna mafatiha abin nan sai ke cewa alawa inna mafatiha malikum bai amma mukullan taska ta kudi asusun kudi
to yana hannuna ni zan aje kudi suna da muhimmanci a cikin al'amuran rayuwar musulmi a cikin rayuwar mutane ba baki daya kudi suna da muhimmancin gaske ana ce mishi asabul haya asab almaru asabul haya jijiyar rayuwa kaman jiki ba jijiya da kake zamani akwai matsala to haka dukiya take almaru asabul haya ala wa innahu laysa li an aqudha minhu dirhaman dunahu ba zan dauki dinari guda ko dirhami guda ba sai kun sani sai da yardo ba zan dauka ba sai da yardo wannan shi yasan ya lokacin da ya bar Madina ya koma Kufa mutane suka fito ka rabar sa yace kun gaida na shigo kun ga wannan taguwan kun ga wannan tabagan dake jikina to in na gama aiki na zan koma in na fita da wani abu ba wannan ba to ku gome ni to kage iman to gwamnati kenan to gwamnati kenan qalu na'am suka fita sun yarda qala allahumma ashhadu an la ilaha illa anta ashhadu anna muhammadan rasulullah sannan sai mutane suke masa mubaya'a ya kawo hanya ta tawo gida mutane suka biyo shi dan dogo kullukum ya arhuna ila ali suna tururuwa gidan ali asaban manzon Allah muhajirai da ansarai suna cewa amiruna ali amiruna ali amiruna ali a wata riwaya amirul mu'minina ali inna amirul mu'minina ali kai kuma sarogan ana kada hannu ana magana ana sabara ko tana bada wasu amsawa an kai an kawo kamun ya yarda ya ce sai mutanen Badar mayaƙa wanda suka yi suka mayaƙa wanda suka halarci Badar duk sai sun idan sun yarda in zama khalifa dukkan Badarawa wanda suka diya yakin Badar suka ce duk mun yarda ba mu ganin wanda ya cancanta ba kai ba shi ne ya hau wannan aka zo aka ce masa mubaya'a har ma mutane suna tururuwa ya ce wa kadar tuɓar al-hasanai an kusa take masa ƴan yatsu saboda tururuwar mutane Talha shi ya fara yin mubaya'a dan haɗar dan ɗan umrul mu'minin ne da baban shi da babanta gidansu ɗaya daga ɗan aminta ne wurin yaƙi ya samu rauni da hannu saboda ka hannun sa guda ya shanye yana dan lagainiya to shi fara mika hannu ya mu Imam Ali Mubaya'a sai mutane suka canfa suka ce to wannan Mubaya'a ba za ta yi mutun da hannun da ya mika hannu ba kamar lan hannu bane to wannan abu ba zai yi ba fa bayyana ne da mutane suka canfa to hakan kuwa ga daga kuwa abin da faru kenan mutane suka ta canfawa suka ta canfawa cewa wannan abun ba zai yi ba kana da ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha fi dirki ila Makka a daidai wannan lokacin da ake wannan lokacin da ake wannan yunkurin mubaya'a ummul mu'minin da Aisha kama hanya ta tafi Makka za ta yi umra ta tafa an da ta sabuka nasu ila bi'atrika liyad insha Allah kuma tana fata ta ji labari mai dadi shine Talha ya zama shine shugaban jama'a idan Usmanu tun da an kashe Usmanu to shi zai zama khalifa shi san ya mata bada ta masa kaini ta bada fatawa tana lekowa ta masallaci ta turo takalmin manzon Allah ko riga shi ta ce kun gani ya tsofar da sunna Usman ya tsofar da sunna tun kamun takalmin annabi ko riga annabi ta tsofa ko kutuluna asalan fa innahu kafar ku kashe binki ya kafirta to su wannan ya tunza da sabai ba kadan ba saboda matan manzon Allah ce suna sauraron ta suna jin da zaminta wannan kenan karshe dai ta raba tafiyar manzon Allah gida biyu da wannan ta wannan hanya din to wannan tasirin take da shi ta raba tafiyar manzon Allah gida biyu to haka abin ya faru umur mu tana hanyar Makka tana ta sauraron labari wa kana katama samu akhbar al-Madina kana ta sunsuno na ta ji labarin me ke faruwa Madina kun san lokacin ba waya ba mota ba jirgi ba komai sai tafiye tafiye tafiyen kasa da raƙuma da sauran dabbobi
to sai wani mutum yazo Makka ya same ta ana ce mata ahrab tace masa yaya me ake cikin Madina me kabaru ana yi yace wallahi qatala Uthman misrina haka yace mata amma kuskure ne Uthman ya kashe Nasarawa dan tabar ana rigima mutanen Misra sun zo suna cewa ba sai da ba sai an canza gwamnatin su to ta gaba ana wani rigima sai ta ce mata wallahi an kashe Uthman ya kashe din Nasarawa sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yanzu mutane su zo neman haƙƙin su kuma a kashe su ba sa son zalunci kuma a kashe su tace ba za mu yarda wannan ba bayan kwana ɗaya biyu sai ga wani ya zo shi ma daga Makka sai ta ce ya labari sai ce qatala al-misriyuna Uthman Misrawa sun kashe Uthman na hau shike gyara magana sai ta ce al-ajab li akhbar kai wancan mutum ya bin mamaki yace mana Uthman ya kashe Misrawa to sai ana buga sai kuma karin magana aka raba min akhbar dan mutum ya kariya sai a ce wane kariya akhbar to kagiri to labari ya iske ta tana Makka cewa to ai ga abin da ya faru falan ma balaga ha amruhu wa bi Makka ta amara bi qubbatiha fa duruba fil masjidil haram sai aka sa akai mata tanti cikin masallacin Ka'aba gefen masallacin Ka'aba sai ni ara Uthmana sai shi'am qawmuhu kama shi'am Abu Sufyan qawmuhu yawm Badr Uthman zai zama shu'um wato shu'umi kaman wato na Isa ga mutanen sa wato zai jawo matsaloli kaman yadda ranan Badr Abu Sufyan ya jawo matsaloli a cikin tarihin Abu Mikhnat na Lut bin Yahya Ummul Mu'minin da ta ji labarin kashi Uthman sai ta ce mi adabullahu Allah ne sai ta shi da rahama zalika bima qaddama da dahu kannan sai ya ja masa kuma ma bi izzallam lil abid Allah ya garanta bayin sa haka take ta kana a fadar Allah ka tana hu zambu zalika sai kashe shi wa qada Allah bi amali Allah ya saka mutane da mummun aikin sa ya ku Qurayshawa ya ma'ashar Quraysh la yasumannakum qatl Uthman kama sama amr samud qawma kada ku samu matsala ya zama shu'umi kaman yadda ya zama wato taguwan da samud suka kashi ta zama maka shu'umanci to kada shi ma Uthman ya zama ku shu'umi a cikin wato kashe shi ya zama ku shu'umanci a cikin al'amarin ku kuma ku sani inna haqqan nas bi hadha al-amr bi isbai wanda ku cancanta bayan Uthman da wannan al'amari ya ci gaba da shi mai dan yaba waye mai dan yaba talaha dan uwanta ke ta cancanta sannan sai ta gaggawa ta dawo Madina ta kamo hanya ta dawo Madina ta karshi duk labarin an ka Uthman ya kau to shikenan ta sannan da yan kwanuka za a bayyana wane ne shugaba saboda sai ta kamo hanyar Madina ta gama umara ta kamo hanyar Madina tana tafiya tana cewa ko da lena akal wasu gaban cin da wannan gungi cin wato Uthman kenan ihin zai izbai wannan kamar wani kirari ne ihin kamar shi ne wato mutum zuwa mai dan yatsa ma dan daga mai dan yatsa wannan bai kama da haka ihin hakan ce karaman bayani misali ihin a bashi bane aka take ce masa mai kinaya ihin idan amma ma da dardan dan dan uwan babana lillahi abuka banna amma idan wajidu dalha lahaqwa lalle dalha shi dace da wannan shugabanci shi ya dace kana ta sauri ta zo ta ga cewa dalhani ya hau kan gado laka'anni anzuru ila isba'ihi wa huwa yubayu ni tace gashi can ma ina ganin dan yatsan sa ana dora hannu bisa wannan dan yatsan mai ga alama dan yatsan na zamani da kabo sarifi wani ne sarif hanyar ruwan Madina sai Laqiha Ubayd ibn Umm Kilab sai ya haɗu da ita tace mashi Maryam ina labari menene la labari ka dawo daga ka fito daga Madina sai ce qatlu Uthman radiyallahu anhu sun kashe Uthman kuma maka Uthman ne kwana takwas akai ba ana da kowa ba kala kuma sana umaza ba shi nake tambaye ka ba na sani wa suka nada kala ce akhadha ahlul madinati bil ijma' bin mutanen Madina sun haɗu majabar bihim umur ila khair majazan kuma al'amarin ya kai su zuwa ga inda ya zama alkhairi ijtama'u ila ali ibn abi talib sun haɗu ga aldan abi talib sai ummul mu'minin da faqala sai tace wallahi laita anna hadhi in tabaqat ala hadhi ina ma sabata fado ta hadi da kasa in tamma al'amru li sahibika inda abinda kake mara gaskiya ne wanda kake goyon baya ya samu sabata fado ta gamme da kasa
wai haka kungar ma ta kula kai kai ka san me kake faɗa ba ne me kake cewa dai wai kana ko kuma kuntu laki abinda na ga maka kenan ya ummul mu'minina wa wallu wa hat tace wayo wayo wai waylun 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 shine wallu wa hat kai waylun kai waylun kai canta kai canta wa kana da kama ka anki ya ummul misami ki ya ummul mu'minina wallahi la aru bayna la ba kai ha ahadan auladi amin ban tsakanin madina farkonta da karshen da ban san wanda ya dace irin sa ba wala haka wala arana bu nabiyya ban kuma ga wanda yake kama da shi ba fi jami'il halati dukkan halansa ma za ta kare hidan ne min walati menene nake baki so ya zama shine shugaban mutane sahar sitayen ka ihu sahar ummul mu'minina sitayen ka ihu tace rabbuni rabbuni ku juya baya a juya a koma makka an ba ta zuwa madina to ba a samu yadda ake so ban safa ila makka ba sai ko kai kana kiyaye nukurudin da muke kokarin fitarwa ba nukura farko barin wasiya manzon Allah a gadir nukura ta duta ruwa a sakifa nukura ta uku halifa na daya nukura ta hudu halifa na biyu nukura ta biyar halifa na hudu to nukura ta shida zaben Imam Ali nukura ta bakwai matsayin ummul mu'minina to wannan abun duk suka taron dangi da sauran gaba so nan gaba sai ta koma Makka tana cewa qatalan qutila wallahi Uthman mazluman kai Uthman an kashe shi an zalunce shi kai an zalunce Uthman kai an kashe Uthman an zalunce shi wallahi la adlu bala dani zan koma in nemi jinin sa sai na nemo jinin sa sai wannan mutum yake mata wannan me yasa kai wallahi ina wala man amana harfahu la anti ke kika fara karkatar da al'amarin sa ke kika fara cewa ya kafarta aka shi shi ke kike cewa uku tuluna akalan fakar kafa kana sai tace innahu mustatabu thumma fatu ai ai kin da mutu bai kuma ya tuba dai ba ka shi wa kad kuntu wa qalu kuma na fada su ma sun fada wa qawli al-akhir khairun min qawli al-awwal zance na yanzu na fada dina fada to ya kaga na baya yanzu magadumi ne ba azalimi bane sai ku mutane suka zaurayi ta suka to ai matan manzon Allah ce tana tasiri sai suka zaurayi ta tace ya ku mutane inna usmana qutila magaduma an kashe usman da zalunci wallahi la'abdu banna bidami sai na ne mijinin sa ya ma'ashar quraishi ya taron qurayshawa inna usmana karkuta da an kashe usman qatalahu ali bin abi talib ali dan abi talib ya kashe shi wallahi la laylatin min usmana wallahi dai guda na usman khairu min ali bin jahr kullah ya ta rayu da ali tsawon lokacin rayuwa wannan a cikin balazuri a cikin ansabul asharat na balazuri jizu ina biyar shafi na 91 kun ga inda abuwa suka fara sakin layi ko to kun ga inda abuwa suka saki layi to abuna kusan bakwai kenan sai waɗansu suka ke zuwa su yi mu baya ko wasu ɗaiɗaiku suka ce gaskiya su ba za su yi mu baya da hali ba to za su yi ba a cikin ruwayan balazuri din nan dai ansabul asharabi bi ummul mu'minin tace ta isu kirda mutane sun tabe la yarduna al'amra fi taymin abadan ba za su dawo da al'amarin ne cikin banu taymin ba har abada kabila su kenan gidan su shine banu taymin kun ji abin an kuma yan gidanci kuma ya tsage daga addini ya kuma yan gidanci ko sai yanan sai suka yi ba su je ba akwai Abdullah ibn Umar akwai Muhammad ibn Maslama akwai Usama ibn Zaid akwai Hassan ibn Thabit akwai Sa'd ibn Abi Waqqas sai Ammar da Ashtar suka zo wurin Imam Ali suka ce mashi ya Amir Mu'minin mutane sun maka baya baki ɗayan su amma wayannan mutanen sun ki zo su yi baya ni dai hana ka kirawo su yi baya saboda amfanin su da tasirin su a cikin mutane sai Ammar ya ce la hajata lana fi man la yarda bi na wanda duk bai bukata mu ba mu bukatar sa kowa ji shi halin sa inji ma ba ne alisa
la hajata da nafi malla ya rabu fina wanda duk da bukatar mu tawa bukatar sai ji sha'anin sa kamar da yaji kan sai fara Imam Musa alaihi salam inma ana amiru man aqani lokacin da suka zo suka ce mashi mutanen wajen mu dan shi a garin mu suna gaishe ka amma kuma sun tarki wani abu da ba mu san shi ba kici ta ana suna ce su ga aika masa su bari sai su take bari inna ma ana amir wa abadi ina ki gudan ta wanda yabi ne wanda yabi ne in jagorance shi gudan masa da wanda yabi ne bai je shi dukan sa da shi kenan ba kaje ba magana ce ta neman girma da matsayi ba magana ce ta irshadi da shiryarwa wanda ke son shiriya ya zo a bashi wanda ke son mulki ya je ya mulki shi kenan ko sai Malik al-Ashtar wannan zancen Ammar ne shi Ammar ne yake ga Imam Malik a kira su yace ya Ammar ba mu bukata wanda baya bukata mu sai Malik al-Ashtar sai yace mashi in haula ya wurin kano sabahu ba'duna ila rasulullahi gair an hada al-amr yajibu an yujma'u alayhi wa yurdu fi duk da yaran sun su sun riga mu shiga wannan al'amari na musulunci amma ni ina ganin gara a tafi tare da su sai Imam Malik yace ya Malik inni a'rafu bin-nasi ne kana fi ka sanin mutane da haula ya amuru da an basu su je su abin da suka ga dama ko ya je aiki da ra'ayinsa ko ya je abin da ya gani ba shi kenan ba sai ka gani sai sa'ad ya go wurin Imam Ali ya ce wallahi ya amiru la rayba li fi annaka haqqun nas bil khilafa ina san ni ban da wani matsala kai ka fi cancanta da zama shugaban mutane saboda kai amintacce ne akan addini da duniya kuma na san za a ja da kai akan wannan al'amari da amma in kana son in maka bai'a ba ni takobi ne harshe biyu wanda zai sa in yi ko in bari ma'ana ka bani wani sultani wanda zai sa in sa a yi ko a bari fa kana ali sai ce atara ahadan khalafa alqur'ana fil qawli aw al'amal kana ganin akwai wanda zai saba ma alqur'ani a magana da aiki ne la kar bai'a al muhajiruna wal ansar mutanen maka da madina duk sun mu bai'a musu aiki da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa ali in kaga ya dace baya ta kawo hannun ka iba imu baya in kaga daidai ne ayi aiki da littafin Allah da sunnan manzon Allah kawo hannun ka in kuma kana ganin bai dace ba a jagorance ka akan littafin Allah da sunnan manzon Allah jarasta fi daraka idan manka gidanka bai ni lasu mukurka alai ba ni tilasta ban tilasta ko ya da ni ko ya mana mu baya ruwana kana so ka hannu kan ba ka je ka sha ɗinka sannan Marwan ibn al-Hakam da Sa'id ibn As da Walid ibn Uqba suka zo wurin Ali suka ce mashi shi wannan Walid shi ne ke magana da yawun su innaka qad watartana jami'a ce to mu gaskiya ba mun ki maka mubaya'a bane saboda wanda dalili illa saboda abin da kai mana baya shi yasa ba ma san ka zama kai ne shugaba amma ana ni fa kada ka zanta abi sabran yau mudan ranan ba da kai ka sare kan babana da ka kashe babana shi ko wannan Sa'id kai ka kashe babansa ranan ba da wa kana abu wa fawra quraish da alhali babansa shine karo ko kuma bajini shine bajinin quraishawa Marwana kau bakar shekanta abahu kaba ji ba kaba ji mahaifinsa wa hika ala Uthman ka ci mutuncin Uthman ina dammahu ilai lokacin da ya jawo Marwana ya zo da shi kusa da shi to ka aibanta shi ka ce bai daidai ba wa inna nabayuka ala anta ba anna ma asabna wa turfidana amma fi aidina to zai maka baya amma duk abin da ke hannun mu na dukiyar musulmi da baitul mal da duk abin da muka yi lokacin gwamnatin Uthman ka yafe mana ka tambaye mu komai sannan kuma ka kamo wanda suka kashe Usman ka kashe sai Imam Ali ya fusata wanda gaba Aliyun wa kana ce amma ma zakarta min wa tariyakum kashe wanda mai mai dangin ku da iyayenku fal haqu wa tarakum gaskiya ce ka kashe su wa ma wadi'ankum amma fi aidikum mimma kana lillahi wa lil muslimin amma abin da ke hannunku na Allah da kuma musulmi fal adlu yaso kuma adalci za a yi ya wadaci kowa ku kawo abin da ke hannunku a raba ba kowa ya kamar yadda aka ba ku amma kashe Usman da kuka ce da ina iya hana a kashe shi da na hana a kashe shi kuma da ina iya kamo su yau in kashe da ba abin da ya sa in jinkirta zuwa gobe
ولكن لكم أن أعملكم على كتاب الله إن كن يدني ذا جاب ورنشو وقال لتاكم الله وسنة نبيه لسنم أن أمان برسا فمن ذاك حق عليه وانكم يجي قرسي أتايبه قلسي باي بغاك قرسي أبادي بيكي سوبا وانده بيس انده يجي فانا بابل عليه حقيقة وإن يقوم أتكم فرنام ما فرنام ذاتي بنيته قلسي جيد قرسي أبادي تكاجي مالا in ba ka san gaskiya don ka koma cikin rashin gaskiya sai ka kuntata don shi ne abin da al'ummar musulmi ke gani musulmi suna ganin matsala a cikin bin alqur'ani da sunnar manzon Allah sai suka fada siyasa da jam'iyyun da na tare sai suka koma cikin kuncin da yake na abin da suke tunanin za su shiga ko da shi bane wannan wanda duk bai da adalci da gaskiya ba to rashin gaskiya zai kuntata shi fiye da yake tunani wai shutun bani da kubin malaikum in kuma da kazan kun bai akwai ka baka bansa ni ba ina da neman mutane bane su goyi bayana ba ko wanda nake ne ba ko ai ka baka bansa to sai da mana Talha da Zubair mutane suka kyare su suka kyamace su sai kai yau wannan manyan mutane yanzu ku kwa dan kan uwan ku ku kare masa baya suka tsangwale su kai ta magana su a gari ko badira ila bai'at ali sai suka gaggauta su je su mai ali mubaya'a ala an yamma na da zalika alaihi wai kuma da kuma samu alqur fi ahli kuma su samu qorabu a cikin gwamnatin sa dair annahu lam yunbayna huma bayna akhidi amma shi imam ali ya yi bambanta tsakanin kowa min abrad almuslimin yadda kowa yake haka suke fahaba fa'aluhuma fatan su sai ya samu yadda suke so ba وكان يراجعانه فيما كان يبديان من الخطوة بالإمرة على ما ذكروا لعقوبي سيد من كل قول سشيني يتن ينكى بصر أن ينكى نراسي مركي يتن ينبنى قال أنتما شريكا سكتي مشي سوء الهاتف الزبير سكتي إنه قد سألتنا كان نالتنا بعد رسول الله جكوة kada bayan wafatin manzon Allah da zuwa yanzu inda muke danna mutane sun mai damu wani abu da farko ne mana kallale ne fa shirikna bi amurka samu cikin gwamnatin ka sai mu dan samu saukin damu mutane sai ci to na hada ku cikin gwamnati na ko zo mu tafi ku zo ku ce maka mani wa wa na ya Allah ajil wal awali in na gaji ya ku taimaka in na mike ku ku zo mu kama mu tafi tare sai ci to kai dalan ka tafi yamma kai ne gwamna kai kuma zubairu ka tayya mama da bahari kai ne gwamna a bahari sai kawo takarda ai sai aka rubuta takarda ya nika ma kowa akwai wanda mallaka kai je ka da suka tashi sai suka ce wasalaka rahimun kun nan zumunta ta yi maka zumunta ta mutunta ka wannan ne kai ma da haka kalamin su ne wasalaka rahimun zumunta ta mutunta wato ka sada da zumunci zumunta ta yi kyau kana وإنما وصلتكما وصلتكما بولاية أمور المسلمين نيبا مغنن زمنتا بني بسا عادلتي نيمكو ناباكو الأمر المسلمي أهمنكو نناميكا وقا الأمر المسلمي وصر للأحد منهم أجيتو كوكاو أبو انتمالتا كنت كنا دنم با تنشانتا نينا أي مع الأمر المسلمي كدما با أمباكو ليسابو لزمنتي كجيكو يأمباني لزمنتي كو يعمل لكو كيزو كوكاو أمفاس أبو انتمالتا ata ba zalika suka ce to shikenan ku tsale shi aka yi mana ku ba shi asarta alaina ka ba ku wasu akan mu ka bibi ta wasu akan mu fa kana laula ma zahara min hirsukuma fa karkana li fikum ra'ayun da ba da kuka nuna fadayin shugabancin ba to da akwai abin da nake tunanin zan muku bayan wannan wanda ne muku wannan saboda cikin Buhari da Muslim kana nabiyyu la yawli al-harisa 'ala al-imara duk wanda ya nuna yana son a bashi shugabanci annabi bai bashi wanda yake yana gani yana so annabi bai bashi sai wanda ya nuna bai so sai ya bashi amma wata rana da ko Bilal ne ko Salman ne ko wanda daga cikin su ko Abu Dharr ne yake yana yana son a bashi dan wani abu nan yace innaka da'ifun wa innaha yawm al-qiyamati khidrun wa nadama kai da rauna ne baka iya halinka bai iya jagoranci saboda rauninka ita kuma ranan nan duniya nauyi ranan kiyama kuma haziyin kunya ce da nadama ji shugabanci kunya ne gobe kiyama nadama ne ce Usmanu daga Mullahi Ibrahim a cikin littafin sa ya rubuta duk wanda ya shugabanci mutane
Arif kamar mai unguwa kenan tun daga mai unguwa abin da ya sama to zai zo gobe kiyama daure da sarka ga hannunsa sai adalcin zai kwance shi in yayi abin da zai kwance shi ya kwance shi in bai kwance shi ba zai ci gaba da zama cikin daurin sa ya je ma a kara masa wani sabon daure wannan karka ce wai sai gwamna ko sarki ko office aka baka ko office ko mutum biyu aka sa kai na uku su kai ne jagoran su dole ka duba abin da ya kamata kai ko ba dora ba ko ofishin ka wannan ke nan to sai Talha da Zubair suka zauna Madina wata uku suna dakon Imam Ali ne zai yi da suka yanke kauna da yanzu dai mutumin nan ba zai yi tare da su ba kuma suka ji labarin Ummul Mu'minin ga matsayin da ta dauka sai suka yi niyyar tafiya Makka sai suka je wurin Imam Ali suka ce mashi na muna so mu je mu yi umra fa aballa na imana izini kin khuruji fa qala Ali li ba'd ashabi sai Ali yace mana kusa da shi yace wallahi ma arada al umra ba umra za su yi ba walakinnahuma arada al gadarata ko godarata yaudara suke sosai sai yace to shikenan ku tafi bayan ya sake jaddada cin ku kawo ku ƙara bai'a sun je ƙara jaddada bai'a fa kharaja min al madina suka fita daga madina wa tahaqa bi raqab ummul mu'minin da suka je suka shiga rundunar na ummul mu'minin sai suka abu tare da ita inna wannan ke kuma dake cewa kuma zahara yani dan hawa zubai ila makka sanin suka sun bayyana a makka bayan an kashe usman bayan mata uku wannan amirin da hayi gidan duniya ibn anir shine kaman gwamna a wannan wurin duniya na bayan sa ma'ana ya wadata ya aji aji ya ganimtu wa kadima ya ala ibn umayya ma'ahu bi malin kathir ya ala ibn umayya wanda shi ma gwamna ne a wancan lokacin Usman sai Imam Ali kuma san lokacin da Imam Ali ya zo Hanifa sai ce duk wannan gwamnonin masu rigingimu ya kube su sai ya nada nasa irin su Sahal bin Unay irin su Malik bin Ashtar irin su Abu Muhammad bin Abi Bakar irin duk yanda da su ya ciccira wayanta to wanda aka ciccira daga ciki akwai shi Ala ibn Umayya ya zo da dukiya mai yawa wa ziyada ala 400 bidirhami kusan 400 ko fiye da haka suka haɗu a gidan Ummul Mu'min masaukinta fa daro ba ai suka tattauna suka ce mu tafi wurin alim ya ke shi mutum ya ke Ali ko suka ce a ba mu iya kan mutanen Madina baki daya amma dai mu ce basara da kufa mu samu ƙarin goyen baya saboda Talha yana da jama'a bil kufa shi aka muhawa yana da masoya yana kuma da magoya bayansa Zubair kuma a basara yana da magoya baya shi ma saboda kuma mai amfani da wannan damar sai suka haɗu akan wannan ra'ayi su tafi basara da kufa Abdullahi bin Amir ya ba su dukiya mai yawa da raƙuma suka fita mutum 700 daga mutanen Madina da kufa mutane suka ta bambarewa suna haɗuwa da su sai da suka kai mutum 300 kwamandan su wane Ummul Mu'minin ya Ali bin Umayya ya taimaka da binnan dinari 400 abin nan 400,000 400 dinari 400 wai Allah kudi ne mai yawan gaske sannan ya ba mutum 70 abin hawa sannan ya sayo raƙumi wanda ake ce ma askar sunan raƙumin kenan da dinari 80 ya ba Ummul Mu'minin a matsayin komanda Ummu Salama ta ce ya Aisha inna sadaka innaki sadaqtum bayna rasulillahi wa bayna ummati ke ce fa gada tsakaninki da al'umman manzon Allah duk abin da fake in kin kare in gada ta kare fa kowa zai fada ke ce fa gada take tsakanin annabi da jama'arsa kar ki fita daga gidan nan kai maza nasiha ummu ta ce to ya ummu salama ma aqbala ni addu'a baki na yadda da wannan magana take da gaskiya abin da kika fada kuma na ji nasiha da kika yi mani amma abin da kika fahimta ba haka bane mutane sun taru za su yi rigima ni kuma zan je in sasanta saboda ka ni ne shiga tsakani ce sai Ummul Mu'minin bayan wannan sai ta fita daga har da Ashabul Jamal wannan jamal da wannan raƙumin da aka ce Ummul Mu'minin shi za a ke cewa Harbul Jamal Ashabul Jamal
da Imam Ali alayhi salam yana cewa ya wannan ya dindal mar'ati wa taba al-bahimati ya kai Imam Ali ce musu ya ku gundunan mace masu bin dabba yana kuma ce da kuma ne alamin da ake bi jindul mar'ati wa taba al-bahima yayi ne har da asabul jamari daga maka suka fita marwana shima ya kama hanya kuma jaa ta kafa alaihi ma yazo ya tsaya kan su yace ai da marwana yazo shedanin nan dai wanda ya tsarfar da kashe Usman wannan shedanin marwana bin al-Hakam da wanda manzo Allah ya tsine ma baban sai tsine masa tun yana cikin cikin mahaifinsa wanda yace ma sarkin Quba sarkin Madina kai Bashir ibn Umar ya sa aka mu Hussein da karfin to ya mubaya Imam Hussein ya ce kai zaka kashe ni ko shi zai kashe ni ba ka da kunya to shi da yazo ya same su rundunan sai ya ce ayyukuma usallimu li imratin wa uzinu bi sala wane ne cikin ku zan musallama dan hako Zubair wane ne jagoran jama'a wane ne jagoran jama'a cikin ku wane ne zai za a kira sallah ya wuce gaba sai Muhammad dan Abi Dalha ya ce وقال محمد بن ابي ذلها على ابي محمد بابا انا ذاك يا ذلها ذاك يا مسلمه هي ما تشي ني شغلان جماعه تو سي ام المؤمنين تجي لغاري سي تايتا ام مروانه تشي مشي مي سامي كا daga gowa ka zaka raba kan al'umma shedani li yusalli ibn ukki dan dan uwana ya salla ذلها zai bada salla وكان يصلي به عبد الله بن الزبير ابا دان دان وانت عبد الله بن الزبير وانت غير اوت اسماء بنت عمر استحيفا لان هذه بعد شيء كاجي تيكي نتا واي تيكي توبيوا كي تيكي جوا ني زما كان واي زما ترى حتى قدم البصرة فكان معاذ بن عبيد الله يقول والله لو ظفرنا لقتتنا ما خلت زبير بين طلحة والعمر ولا خلت طلحة بين زبير والعمر to wannan da dimu gangano su ne baba da Ali Masiru sai Imam Ali ya ce wa duk sun yi sansani sun tayi sun tafi fa ammar ala al-madinati sahal sai ya dauko Sahal bin Hunayfa ya ce ka zauna Madina ka wakilce ni sai ya fita ya je Zaqar guri ne kaman tafi kwana uyini takwas tare da jama'a mutanen Madina to sai kamar da ke cikin wannan Ibn Abdul Barr ترجمة الحديث في استيعاب أن علي قال في خطبته هنا نهوضه إلى الجمل سيد إمام علي خطبة ثانية بركاني شكرا في ميكي سوى إن الله عز وجل فرض الجهاد الله يفضل أن جهادي ياكم وجب تتيمك إن رأي جهادي أتيمك وما صلح الدنيا ولا دين إلا به دي دنيا دلاهر عباس إن كنت واسي أنا جهادي إنا مسلمي ما صدنا نشي وقومي ذي دي دي إنا رؤم مسلمي ما صدنا نتيني ذي دي دي أنا ذنا حقا kun ji abin da yake fara kuma zancen zancen annabi ne kun ji abin da yake fara wa ma sabahat dunya wala din illa bi da addini da kuma wato al'amarin lahira da al'amarin duniya ba za su gyaru ba sai da jihadi wai ni mulitu da arba'atin an jarbe ni da mutum hudu sun tsone mini ido sun tsananta mini ada annasu ashabun talha wanda yafi mugun makirci da kullakullin talha kuma gashi da kyauta nan da ne ya ji hankalin mutane wa ashja'an nasu zubair kuma ya kisa daukantaka da jarumta wa da wannan cikin nasu Aisha umrul mu'min kuma ta fi jab mutane in ce magana yanzu kawai da tayi magana ku an gama wa asra'an nasu ila fitna ya ala ibn umayya ya ala ibn umayya shi kuma shine kurege sarkin tanda fitna shi tanda fitna shi kuma ya shiga nan ya sulma nan ya sulma nan ya je yarda ma wannan a tarihi hiru da nafsu kullun tarihi yana mai mutaka sani kike wallahi ma ankaru alai shay'an munkar ba abinda suke kyama daga gare ni cewa na yi musu wani laifi ko ba musu daidai ba wala safatul malin wala mirtu da hawa ban kwashi dukiyar su ba ban kuma yi son zuciyata ba inji Imam Ali wa innahum la yadlubuna haqqan taraku suna neman wani haki ne da sun bar shi tun nan baya suka tafi wani wuri wa daman sabaku da jin da su suka shakar da shi suka taimaka wurin kashe Usman wa da kada wallahu duni su suka je banci kashe Usman su ne makasan amma kuma suna neman shi a wani wuri
wayan kuntu sharikuhum fil inkari lama an lama ankaru ko ni ma na haba su akan kin zubar da wannan jini din ni ma ban so a zubar da jinin ba wama tabi'a wama tabi'atu usman illa indahu duk zubin usman da laifi da nauyin su dena kansu wa illahum lahum fi'atul bagiya kuma so ne fi'atul bagiya wannan da annabi ya fara fi'atul bagiya wanda muawiya ke jagoranta man aba'ahum qadquhu fi an-nar wanda ya bi su za su sa shi wuta za su kai shi wuta waliyadu billahi bay'uni wa nakatu bay'ati sun mana mubaya sun warware dama annabi ya ce zaka yaki na nakifina kai zaka yaki nakifina wal malikina wal kasidina sune wayannan da suka warware bay'a da kasidina da malikina malikina mutanen na harawa kasidina sune mutanen sufi duk kuma gashi annabi ya gaya masa komai ata ya'rifu jawri min adali basu dan ba su tsaya suka ga zalunci da adalci na ba da su tsaya su gani zalunci zai ko adalci wai ni la rabin bi hujjati llahi alayhi to yanzu dai su kama kansu da hujjar Allah akan su wai ni ma hadha nada'ihim wa mu'addirun ilayhim kuma duk da haka ina kiran su dawo kan hanya kuma na ba su uzuri su dawo fa in qabilu fa tawba maqbula in sun tuba shikenan komai ya wuce wal haqu awla ma man sarafa ilayhi man sulita ilayhi kuma gaskiya ya kamata a biya a koma zuwa gare ta wa in abau a da kai muhaddasa bi in kuma suka kiya to fauta kaifin ta ko bi ne da tsakanin mu da su wa ka fadi shafiyan shine mai warkarwa min badilin wa nasira kuma shine mai taimako a cikin barna to ta ko bi ne zai warkar wallahi inna daha inna al-hata wa zubair wa aisha la ya'lamun anni ana al-hajru mabluna da al-hada zubair da ummul mu'min aisha sun san ni ke kan gaskiya su ba kan gaskiya suke ba lamma da daga talha ko zubair manzil ali bi karin da suka zo suka samu ali anan zai kar in sarafu ila al-basra sai suka koma suka tafi basra fa akhadu ala al-munkadiri fa sami'at aisha nubahu al-kilabi da suka fita ta wurin da ake cewa wannan hau'a al-munkadir sai ta ji karnuka na haushi ha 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 sai nan ruwa ne nan kun san larabawa su kan taru a wuri inda ruwa yake da ciyawa saboda yawan sahara so bin da ruwa da ciyawa kenan suke saboda kiwon dabbobi da karancin ruwa da suke da shi nan fa menene nan sai suka ce sai nan fa kalu suka ce al hawabu nan sunan shi hawabu sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un la hiya iya shi ne manzon Allah ya ce cikin ku wata rana ana zaune gidan manzon Allah ana tattauna sai manzon Allah ya ce cikin ku wace ce karnuka za su yi mahaushi a kawo abu cikin matan wannan shekara 30 kamar abin da faru wa karnuka za su yi mahaushi a kawo abu sai wannan ta kalli wannan ta kalli wannan sai ummu tana dan tana murmushi tana dan dariya ka sai ce ki ji tsoro ke ki da bake ci kina fara da bake ci to shine fitara yanzu kace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un laqad sami'tu rasulullah naji manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa indahu nisa'u yana tare da matansa yana cewa laita shiri ayyatu kunna tambahu kilabun hawa cikin ku wace ce karnukan hawa ba za su yi mahaushi fa aradatu ruju'a tace a koma ta fasa an fasa a koma gida fa ataha abdullahi ibn zubair abdullahi dan zubair yazo fa amma annahu qala kadhiba yace kariya ne nan ba shine ma war hawa ba shine ba kariya ne man kala inna hadha al-hawa washinan ni hawa abu falam yadhal biha hatta mabat faqad min basara haka dai aka wuce haka suka je basara to da umrun mun taji ta wuce suka je ila habr abi musa qariban min basara ko da basara sai usman dan hanifi ya aiko lokacin shine gwamna a basara din yana wakilin imamu ali alayhi salam ila alqawmi abul aswadi addu'a li sai aiko abul awaddu ali yace ya tarbiya sai jimi suka zo da shi faja'a hatta da hal ala aisha yazo yurin ummul mu'min akai maki sallama aisha ga fa sala amsi yace ummul mu'min me ya kawo ki kika taho tace na zo neman jinin usman kada inna ulaysa bil basra min kaka zo usman annan hay basra ce ba kuma wanda ya kashe usman annan maka san shi na madina kalat sai tace sadaka ta gaskiya ne walakin nahu ma ali ibn abi talib amma dai magoya bayan ali ne duk wanda suka kashe shi bil madina wajitu hasan liba ahli basra nazo in nemi goyen bayan mutanen basra niki talihin mu yake ali to wannan shine to muna iya samun rubuwa na saboda lokaci ya jaya sosai
magana muna iya da gangona insha Allah a gurin Allah kai ayyan mata yi sosai ina jin gidanki da nisa ko gidanki bai da nisa ko kuma za ki da goro insha Allah karbo wannan bai kira Allah ta ga mun sunan mu wai san Allah ta koma ciki Allah ta ala ta koma mana da rahaman ta da makon ta insha Allah da hakan Muhammad bin Ali sallallahu Allah sai wani sauka alqur'ani ko karuhin nan ba wannan sai sauki muka alqur'ani kada kana sanar da kallon jura ko huwa la huwa ko ko da bismillah ورفع نزلة وعثر منزلة الله تعالى تجير من مؤمن سيدا آرى مصدر فتا الله تعالى تجير من كلمة رجابة يا جائكم قول ثوريني بيعودي وعلى تأورى مظهور لئين مرسيوة تجير عن جنة تجير من ملابس صوت صنطة ينفع الله تعالى مبني شنفع وطالة تقبل منها نسان بالسلم العجيب وطلق علينا يا مولانا نسان بالصواب الرحيم اللهم انزل الكتاب ومجد السحاب وهذا ما انزل الله للظالمين وانصرنا عليهم اللهم انا نجعل بك في صدورهم ونعوذ بك من شرورهم نسالك ان توفينا خيرا وتنزيلا تقوم بحقنا من الله وعلى سيد المحاسبين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك واستغفر الله العظيم ان لا يسلم السلام عليك سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين